ma'aikatan na ya Allah ka albarkace su. Ya Allah ka kawo farin ciki a cikin gidajensu a cikin sunan Yesu. Kalmanka da zai zo gare mu. Ya Allah bari ya samu mafaka a cikin zuciyarmu a cikin sunan Yesu. Ba mu daukaki suna da za mu raɗa wa wannan ɗa. Muna roƙonka ya almasihu. Bari sunan nan ya zama da daraja. Bari sunan nan ya zama da amfani. Bari sunan nan a ambace shi a cikin samaniya a cikin sunan Yesu. Mun gode domin ka ji mu. Mu yi wannan roko cikin ɗaukakan sunan ɗanka Yesu Kristi mai ceton mu. Amen. Kan maganan da za mu yi amfani da shi a rana ta yau. Kyautan ɗa da kyakkyawan aiki. Kyautan ɗa da kyakkyawan aiki. Da Turanci yana cewa the gift of a child, secret responsibility. Kyautan ɗa da kuma kyakkyawan aiki. Ka gode. Allah ya taimake ka. Muna godewa don mun san rana ta yau kowa yana da farin ciki domin wannan ɗa. Mun gode domin jama'a da suka hallara. A wajen da muka karanta ya ce mana da cewa ka koya wa ɗanka yanda zai yi rayuwarsa domin lokacin da ya manyanta bare manta da shi ba. Ya nuna da cewa in baka koya wa ɗanka ba zai yi rayuwa, duniya za ta koya mashi rayuwa. Kuma ya manyanta koyaswan duniya ne zai amfani da shi. Shi ne sa yau za mu yi magana. Train of a child, ka koya wa ɗanka. Wannan sako ne daga wajen almasihu. Wannan sako ne daga wajen almasihu. Mu koya wa ‘ya'yanmu. Yaya za mu koya wa ‘ya'yanmu? Na farko, ‘ya'ya suna koya daga rayuwarmu. Tafiyarka, al'amuranka, lokacin da karamin yaro yana tasowa, za ka ga yana koya abin da kake yi. In kai mashayin giya ne, ko kai mashayin sigari ne, in kana kiran ‘ya'yanka ka tara su, sai ka ce kada ku sha sigari. To ‘ya'yan nan ba za su ji kalmanka ba. Amma sigarin da kake sha, shi ne za su koya. Dalilin kuwa, shi ne yara suna koya abin da muke yi ne. Ba wai suna koyo da abin da muke faɗa musu. Na haɗu da wani ya ce da cewa, wai shi kada ka yi abin da nake yi, amma ka yi abin da na faɗa maka. Mashayi ne, mutum ne tatir cikin giya, mutum ne da ya rabu da gidan almasihu, mutum ne da yake rayuwa da bai kamata ba, amma kuma yana cewa ɗansa, rayuwa na babu kyau, kada ka yi haka. Amma yaron shi ma ya shiga rayuwa. In ka ce ba kyau ya kana yi. So ka koya wa ɗanka, tafiyar ka koyo ne. Yaranmu daga shekara 1, wayansu ma suka ce tun daga ciki. Tun daga cikin ciki suna koyo. Lokacin da aka haife su har shekaru 18 suna koyo ne abin da muke yi. So mu koya wa ‘ya'yanmu. Wannan sako ne na almasihu. In ka kika koya wa ɗanka, duniya zai koya mashi wani abu. Duniya zai koya mashi yadda zai rayuwa. Kuma zai zama da wahala ka more ɗanka. Domin zai bi tarbiyya ta duniya. Koyo na farko. Koyo na biyu shine ka ba ma ɗanka karatu ko kwatan makaranta.
Dan waka ba ma ɗanka karatu. Ko ba karatu, ko ba za ka yi ka kai shi makaranta ba. Koya masa noma, koya masa sana'a. Domin zai yi girma ya yi rayuwar kansa. In baka koya masa komai ba, to zai zama damuwa ga mutane. Lokacin da ka aje wandonka, zai sa hannu a cikin wandonka, kuma zai cire abin da ka aje a cikin wandonka. Kana ɗakin wanka, shi kuma yana cire kuɗi a cikin aljihunka, domin baka koya masa komai ba. Koyo na uku, mu koya musu magana Allah, shi ne babba. Mu koya masa farilai na ta almasihu, shi ne mai daraja. Zan so a karanta ma cikin littafin kubiyan shari'a, Sura 6, aya 4. Deuteronomy. Don't so wani mai yarba Bible to read that place. A karanta man da Hausa, a karanta man da Turanci. Hausa ga sai da try. Ba ce sai da Ku jiya ku mutanen Isra'ilawa. Ubangiji shi ne Allahnmu. Allah kuwa ɗaya ne. Sai ku kaunace Ubangiji Allah da zuciya ɗaya, da dukan ranku, da dukan karfinku. Wannan kalmomi da na umurce ku a yau za su zauna a cikin zuciyarku. Ku koya wa ‘ya'yanku da su yi mene? Su zama da himma. Na gode. Za ku haɗace su yayin da kuke menene, kuke zaune a gida. Sa'an da kuke tafiya, sa'an da kuke kwance, yayin da kuka tashi, za ku ɗora su kalman almasihu a hannayenku da koshinku don alama. Za ku ma rubuta su a kofofin gidajenku. Na gode. Wani karanta mun da Yarbanci don mu yi tafiya tare. Na gode. Na gode. Kí wọ́n kí o sì máa fi wọ́n kọ́ àwọn ọmọ rẹ gidigidi. Kí wọ́n kí o sì máa fi wọ́n ṣe ọ̀rọ̀. Ìsọ nígbà tí wọ́n bá jókòó nínú ilé rẹ, àti nígbà tí wọ́n bá rìn ní ọ̀nà, àti nígbà tí wọ́n bá dùbúlẹ̀, àti nígbà tí wọ́n bá dìde. Kí wọ́n kí o sì sọ wọ́n mọ́ ọwọ́ rẹ̀ fún àmì. Kí wọ́n kí o sì máa ṣe ọ̀dà ìgbàjú iwájú rẹ̀. Babban aiki da yake hannunka shi ne ka tarbiyar da wannan ɗan a maganan almasihu. Domin rayuwarmu na duniya, ba mu zo mu yi rayuwa mu tara kuɗi ba. Wai yansu sun tara kuɗi, sun tara mallaka, sun tara abubuwa, amma sun manta da Allah. To akwai rayuwa bayan mutuwa. Na sha ina tambaya akwai mai shekara 200. Amma akwai rayuwa da za mu yi a sama. Kasancewanka a duniya domin ka shirya zamanka ne tare da Allah a samaniya. Duk abin da kake yi, shiryawa ne kake yi domin kasancewanka tare da Allah a samaniya. Littafi ya riga koya mana Allah ɗaya ne, mu yi masa sujada, kada mu dinga haɗance kalmansa, mu rubuta su a hannayenmu, mu rubuta su a kofanmu. Lokacin da za mu kwanta muna kan haɗace shi, shi ne ginshikin al'amuranmu. Sauran abin da muka samu a duniya albarka ne. Me kake fahariya da shi da baya lalacewa?
Me kake da shi wanda bare kare ba? Amma rayuwa da za mu yi a samaniya shine babban rayuwa. Rayuwarmu a duniya domin shiri ne domin samaniya. Shi ne yasa iyayenmu wanda suka haife mu sun mutu. Domin duniya kamar rumfa ne na kara. Lokaci yakan kai yakan lalace. Ya rayuwarka. Dani, babban aiki shine ka ba ma yaron nan Allah. Ka ba shi tarbiyyar Allah. Ka ba shi koyarwar Allah. Ka ba shi tafiya da Allah. Domin ranar karshe zai kasance tare da Allah a samaniya. Da kai da uwar gidanka. In kun saba faɗa ne a cikin gida, yarinyar na za ta tashi kamar mafaɗa. In kun saba yin gunaguni a ɗaki ne, aka za ta tashi ita ma da shi. Amma in kun tashi kuna addu'an safe, wani rana in kun fita za ku kalli ta ɗauke littafi ta ajiye. Tana wasa da littafi, domin ta saba ganin ku kuna bincike shi. So, ginshikin rayuwar ku bari ku yi menene ku ba wa ƴar nan magana almasihu. Allah ya taimake mu. Allah ya jagorance mu. Allah ya sa mu yi haka. Za mu rufe idanunmu. Ya rayuwarka. Ya rayuwarka. Kana rayuwa domin kana tarawa kanka dukiya ne? Idan ka manta da Allah, addu'an gidanka fa, al'amuranka fa. Yau muna amfani tare da ranar suna na wannan ƴa domin ka yi tunanin kanka da gidanka. Kamar yadda na ga na faɗa, rayuwar duniya karami ce. Ba ka farkar da su a cikin sunan Yesu. Ba muna sake mika wannan gida, ka ba su hikima, ka ba su basira, da za su tarbiyyar da wannan a cikin sunan Yesu. Ba mun gode maka domin wannan rana. Mun gode maka domin za ka jagorance mu. Mu yi wannan roko cikin ɗaukakan sunan ɗan Kiristi mai cetonmu. Mun gode da jawabin nan. An ce in kunne ya ji, an gane lafiya. Bari Ubangiji ya sa mu yi aiki da shi. Za mu kira ita mamanmu ta yi addu'a musamman saboda jariri da iyayen. Bayi mamawa wata addu'a kuma ma Amen. Suna yana bin mutum ko? Wasu suna ba ma yaransu suna na duniya, wasu kuma daga littafi. So, in ka ba ma yaronka suna na duniya, sunan zai fi shi. In ka ba shi na littafi, zai fi shi. Wasu sai ku ji wai
wani taɓarya, turmi, kwano. Mangoro. Jaki. Sunan nan da zai bi mu ba a cikin sunan Yesu. Wọ́n ní ó yẹ ká máa wo àwọn ọkọ̀ tó dára ká tó sọ ọmọ. Ó yẹ ká máa sọ irú àwọn ọkọ̀ tí wọ́n kà sí òun Mangoro. Almasihu Yesu, muna da farin ciki da godiya domin kyauta na wannan ɗa. Ta ce ‘ya'ya alheri ne daga gare ka. Musamman ma ga wanda ya same su, zai yi farin ciki yayin da yake zaune a bakin zaure ta gari. Domin ba zai ji tsoron kowa ba, domin Ubangiji Allah ya albarkace shi da wanda za su faranta mashi zuciya. Uba madaukaki, muna mika wannan ɗaya a hannunka, ka lura da ita. Amen. Ka bi tare da ita. Amen. Za ta zama kayan aikinka a cikin sunan Yesu. Amin Yesu. Yi wannan roƙo cikin ɗaukakar sunan ɗan Kristi mai cetonmu. Amin. Mun zo lokacin annabci ko? Mun zo lokacin da za mu kalla annabawa wayanda suka iya san sunaye. Ga mu da ‘ya a hannu, ban sani ba ko wani zai iya bayyana mana sunanta kafin nan mu ambata sunanta. wọ́n ní káwọn tó bi bàbá ọmọ léèrè àwọn wò pé bí ẹnìkan wà ń bì Alásọtẹ́lẹ̀. alákọ̀ọ́tẹ́lẹ̀ àwọn wòlíì. Bàbá orúkọ ọmọ fún ẹ̀ sísọ. tó lè dárúkọ ọmọ yìí. Ó ti ń jẹ́ Monday láti ìjọ Monday. Amande soke sobeni. Sobeni. wọ́n lè gbìyànjú. Lisbeth. Mun gode. Wannan ‘ya za a kira ta da suna Dorcas. Wow, wow. Dorcas. Baba Doka. Dorcas. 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 Sileniska. Silaniska. Sileniska. Silaniska. ìlànà èké. Silaniska. Silaniska. Sileniska. Sorry. Thank God I have one person close to me. He's a very close to the pastor. That's why he knows some of the pastoral work. Allah ya sa mashi albarka. Allah ya sa shi ma yi gaba a cikin sunan Yesu. Ubangiji Allah ya taimake mu. Za mu kira ta da suna Dorcas. Dorcas. Silaniske. Silaniske. Murna. Daniel. Moses. Mu faɗa duka yanzu. Dorcas. Daniel. Allah ya sa ma Dorcas da ke albarka cikin sunan Yesu. Amen. Allah ya ta zamani. Ubangiji Allah ya sa ta zama kayan aikinsa. Ubangiji Allah ta sa ta kawo alheri cikin wannan gida cikin sunan Yesu. Abinda ba su kora ba a rayuwarsu ta wajen wannan ɗa za su more shi a cikin sunan Yesu. Allah zai ɗaukaka rayuwarsu ta wajen wannan ɗa a cikin sunan Yesu. Mun gode. Bari mu yi mai girma mai iko. Mun gode maka domin rayuwar ta Dorcas. Mun gode Yesu. Bari ka sa Dorcas ta yi rayuwa fiye da Dorcas da muka sani cikin littafi mai sarki a cikin sunan Yesu. Amen. Allah mai iko. Muna keɓe Dorcas da jininka mai tamani a cikin sunan Yesu. Amen.
yayin da munafukai za su taru domin su yi munafurci, domin rayuwar ita Dokas. Ya Allah ka warwasar da su a cikin sunan Yesu. Mai girma mai iko, wayanda za su cuce rayuwar wacce nan ɗa, tafi ya koya mana, ya ce za a ɗora dusan nika a wuyansu, a jefa su a cikin babban teku. Ya Allah na roƙonka, in akwai irin wayanan a tsakaninmu, ka kawo dalilin tuba a cikin sunan Yesu. Amen. Mai girma mai iko, muna mika iyalin nan a hannunka, ka albarkace su, ka wadace su, domin su tarbiyyar da wannan ɗa a cikin sunan Yesu. Ku ba mun gode maka, mun girmama sunanka, mu yi wannan roko cikin ɗaukakan sunan ɗanka Kristi mai cetonmu. Za mu karba shaidu daga iyayen ẹni ọ̀làdùn ẹ̀. Yorùbá ni. Ọ̀pọ̀ Yorùbá tó láti. Ọ̀sán Fúlàní. Inú omi. Ẹ máa sọ láwùsá kábúrò rẹ̀ ọmọ ọbọ̀ túmọ̀ rẹ̀. Ọ sọ Yorùbá rẹ̀ náà o. Sọ Yorùbá rẹ̀. Ilé ìṣe náà sọ Yorùbá wá. Wọ́n sọ Yorùbá ni. Àwọn dúpẹ́ lọ́wọ́ Ọlọ́run, àwọn olùdáyọ̀, àwọn sọ̀dáyọ̀, àwọn dúpẹ́ lórí orí kọ̀ọ̀kan tí wọ́n péjọpọ̀ ní pẹ̀lú Ọjọ́ àjọyọ̀ tòní. tòní. Kí Ọlọ́run kó jẹ́ kí kálukú bá lé láyọ̀ àti àlàáfíà. Irú oore báyìí pé kò ní wọ́n nídìílé ẹnìkọ̀ọ̀kan wá. Wọ́n dúpẹ́ o. Joseph Joseph kéré sì máa ń tijú tẹ́lẹ̀. Ìtumọ̀ ẹni pé àárín èèyàn ló ń wá. Bẹ́ẹ̀ ni ó dáa, mo gbọ́. Ẹ̀yin ará rè wá yìí Mo ti gbọ́. ọjọ́ fún yàn ṣá kódà wọ́n tó lójú ẹsẹ̀ ni. Muna mika muku wannan certificate na suna. Wannan na da amfani sosai. Kuma muna bukatar ku aje domin shine certificate na farko ga wannan ya. Za ta je makaranta za ta yi shi. Allah Baba Beji. Awoladi.
Àwọn iṣẹ́. Za mu sa hannunmu a jiki a jihunmu don mu fitar da abin da Allah ya ba mu domin yaron nan. Ana ne ku ga dole ne a siya mai sabulu, a siya mai sabulu. Bayan sabulun Allah ya ba mu. Ó tó àkókò láti ọ̀dọ̀ rẹ̀ fún ọmọ ẹ̀bùn fún ọmọ. Ó gbé wá fún wa ni. Ẹ lo méjèèjì. Inú sábò mo ti mọ wúmà yìí. Ẹlẹ́sìkè. Olórí àwọn gan òfin ọkọ̀ báyìí. Akọ àjọyọ̀. Ìwọ alẹ́ wá sí. Ọlọ́run wọn pa yòókù tó kárí. Tọ̀sẹ́yìn náà wá sí. Àjọ ń gbélé ní àkàbúrò àbọ̀ ọmọ. Àbúrò àbọ̀ ọmọ. Ìtàn pé bàbá rẹ̀ mọ́ kọ́ ń bẹ̀rẹ̀. Tọ́. Àrùn bàbá ọmọ. Àbúrò àbọ̀ ọmọ tọ́jú ọkùnrin. Joseph. Nígbà tó kọ. Bàbá Ayọ̀ ni wọ́n sọ. Lami. Ṣé Lami? Ó kò sọ́dọ̀ yín Lami ń gbé nìsín. Àtò wa mi mọ́. Ẹ ṣeun. Ẹ ti máa ń pàdé. Àmì àmì. Inú bẹ̀ mo wà, ọ̀rẹ́ mi ni àwọn. Àmì àmì. Bàbá mi jì. Ẹ lọ wá zuwa o, lábọ̀ kó fi lọ. Ẹ̀yin ẹlákùn ẹ̀yin ò sí mẹ́fà, bàbá lásán, aṣọ lásán, àwọn ò sí mẹ́ tí wọ́n, ẹ̀yin méjì, ẹbí inú konú, ẹ wá wá zuwa mi àti ìyá jẹun lábọ̀ kó fi lọ ní o. Ẹ dákun ẹbọ oko, bọ́ọ̀lù ẹ̀ ti sí wáyé. Ẹ̀yin ò sí mẹ́ tí ẹ̀yin egbèsù. Wọ́n tó sì lù. Ọyẹ ẹja lẹja. Bàbá wo? Ṣé àbẹ́lé náà sì mẹ́jà rí? Wọ́n ní. Bàbá tẹ́ mọ̀ ní bàbá àwọn ló ní sí. Bàbá àwọn ló ní sí. Ẹ̀yin méjì ni. Ẹ̀yin méjèèjì làgbẹ̀. Ẹ̀yin méjì làgbẹ̀ ẹja lọ dákun. Sílẹ̀ ni ọ. Bàbá ló ní sí. Bàbá ló lẹ́gẹ̀ẹ́. Àná rẹ̀ jẹ́ mímọ́ ní dúkìá. Gbé orin yóò bá ó kọrin. Ọpẹ́lọpẹ́ rẹ̀. Ayé ò bá yẹyẹ mi, ọpẹ́lọpẹ́ rẹ̀. Ọpẹ́lọpẹ́ rẹ̀. Ọpẹ́lọpẹ́ rẹ̀. Ayé ò bá yẹyẹ mi, ọpẹ́lọpẹ́ rẹ̀.
ọpẹ́lọpẹ́ rẹ̀. Ọpẹ́lọpẹ́ rẹ̀. Ìbáyẹyẹ mi ọpẹ́lọpẹ́ rẹ̀. Bálọ́lá. Baptiste mọ̀ lẹ́yìn. Iṣẹ́ ọwọ́ rẹ̀. Ọlọ́run bàbá mi dé. Èmi máa rí iṣẹ́ ọwọ́ rẹ̀. Ọlọ́run 1930. Lẹ́sẹ̀kẹsẹ̀ ni wọ́n ṣe yanu. Èèyàn táyé lè mímí tọ́lọ́run kẹ́rù. Ó rẹ̀ àjò fún bàbá. I see. Ìyálájé Ìyálájé of Sabo. Oya. Let's go now. Ẹ̀yà owó sí mímọ́. Ẹ gbàdúrà sí owó náà. Ẹ gbàdúrà. Hello, sọ fún kẹ́ gbàdúrà sówó. Kẹ́ gbàdúrà sówó. Daidai ne ba a yi ba abinci ko ba gaba. Allah ya sa maka albarka. Allah ya sa yayin da zamu ci ubangiji Allah albarkace shi a cikin sunan Yesu. Bari mu yi addu'a. Bai girma ya almasihu. Mun gode maka domin kyauta na ita Dokas. Ya Allah ka lura da ita ka bi tare da ita. Ka sa hanayenta su zama hanayen albarka. Amen. Ka sa al'amuranta jama'a su yabe shi a samaniya a yabe shi. Amen. Uba madaukaki muna mika jama'a da suka halara. Allah ka sa masu albarka. Amen. Yayin da za mu koma gidajenmu, ya Allah ka kai kowane ɗaya gidansa lafiya cikin sunan Yesu. Amen. Mai girma mai iko, abin da aka tanada mana shi, lokacin da za mu ci ya Allah ka sarkake shi. Amen. Tanada ma wayan da ba su samu ba. Ba mun gode domin ka ji mu. Muna mika iyalin nan a hannunka. Ka kara masu albarka. Ka lura da su, ka fifita su a duk abin da suke yi a cikin sunan Yesu. Hasken ka bare rabu da gidajensu ba. Amen. Mun gode domin ka ji mu.
mun yi wannan roko cikin ɗaukakan sunan ɗanka Yesu Kristi mai cetonmu. Banmu wanda ke cikin sama, tsarkake sunanka, mulkinka shi zo, wanda kake so a yi shi a cikin duniya, kuma yadda kisa cikin sama, ba mu rana ga abinci yini, gafarta mana laifofinmu, kuma yadda mu muna gafarta mana cikin mana laifi, kada mu cikin jaraba, ma ka cice mu daga mugu, ma mulki da iko da girma naka ne har abada. Amen. Bari alherin Ubangijinmu Yesu Kristi, na kaunan Allah Uba, na zumuntar Ruhu mai sarki, bari su uku su kasance tare da mu, daga nan gaba da har abada abadin. Amen.